wannan wani irin shin mutunci ne ya zaki shigo min duk katan saurayi ya shigo cikin gidana gashin shi duk a cikurkuda kamar shekan angulu wannan wani irin shin tunani ne da hankali ni a matsayina na mijinki ina so in raka turi amma ke baki so amarya ban gane ba kana so ka ce min duk inda zan je kenan dole sai na je da kai fashi bannan aiki abinda nake so ku gane shine ni fa na riga na shirye wata tafiya tsakani na ni da ita na je wurin boka ya bani magani na zo nayi amma bai ba har sheri na kulla mu yarinyan nan asirinku ya kama shi wallahi umma ba zai taba kama shi ba wanda ba din ni na haife ki ba ko zan ce ina jin asibita ka canza min ki Usman ka ji tsoron Allah ka ga dan Allah mallan ka ya hakuri kada ka sake ka cika inda wannan wa'azin naka wai na tuka je ne jika dare kuma kin san cewa baki dafa mun komai a cikin gidan nan ba har yanzu a ce baki dawo ba ka cire jinta daga rayuwarka ka cire ta daga cikin zuciyarka Faisal sai dai ka yi hakuri domin mahaifina bayar da ni ga dan uwa na Sadiq wai ke me kika dauki duniya ne ina so ki sani cewa duniyar nan fa ba bakin komai bace duniyar nan ɗan kankanin wuri ce ba yawa gare ta ba wazi ka zo kai mu to idan kai ne mai aljannan da wutan sai ka zaba ɗaya ka saka ni a ciki Gidan yawa, gidan yawa.